sufuhum zainul alam. Shi ne ya zo shi bai walar da umma ba, da shi ne ba a yi ja'in jarra da sunansa ba, shi ba a yi ɗan da kyarkunyan kakikarsa ba. Kaftinsa fata yi ne in ba ku san shi ba, alkhairin duniya kaf wallahi nashi ne, domin zancen Allah ma ai littafinsa ne. Mecece shirya wannan kwadisansa ne, in bacci ra'ama ne to daga kunsa ne. Waye kamar ka ne, waye kamar ka ne, in rabbuna ya kaga shi mai rabonsa ne, in rabbu ya yi rama to sababinsa ne. Ifki ko da shi an kaso kun Allah akwai kaso, waye idan kaki za ka shiga gidan kaso. Bayansa duk waninsa kawai an so ne kaso, in kuma da hukuncin kinsa a bani ina so. Hayya ilar rasul hargunsa da ke ta zuwa akai akai. Waye kamar ka ne, waye kamar ka ne, kai fa aboki inga annabu ba wani da, tunda agun Allah san shi kawai aka sharaɗa. Shi ne hadisi Qur'ani in ka haɗa, littattafan farko duk shi ne ka daddada. Ba wani ɗa mai gashi bayan mun izina, zancen harkun Allah aka ne ku titina. Wa aka bai ceto bayan shi ku yi magana, sai ya ceto kuma kowa zai abibuna. Kwaron kwazar kudura wani ɗa ne bai san shi ba, mai sa rana ta yi rubus ba ku san shi ba. Wannan bai gagaru kayan garin ku ba, mai abun so ɗaya ne duk ba mu wuce rakiya ba. Waye kamar ka ne, waye kamar ka ne, in baka bi wani ba shi ba uban ka za ka ci, ba wata rufa rufa kaga gidan ku za ka ci. Wai kai kana da zaɓi ne ko wani yanci, ya zaɓi na jam'iyyar Allah dan ita ke ci. Kaftin fashe hune shi ne bakaramar su, ko ba sahabbai ma annabi ne yancinsu. Shi duka annabawa ya wuce ajinsu, manzanni ma sun yarda yana sama da su. Ulul azami kan katma shi ne ni, duk wanda ke so na shi zai so tuntuntuni. Ya zar jalali da ɗayo tsira ga kamili, zainul kamali kamilu akmal mukammali, kuma sahibul jamali a jamal mujammali. Abuhu madara ta sonsa a wajen su na sha buhu buhu, ya zana kyala Abakar da Umar a madahu, Usman da Ali kuma in fa na bar su na ruhu. Waye kamar ka ne, waye kamar ka ne, tafiya da ɗan gida dole a je a bincika. Maula Yazid Baba Sharif Sani ka cika, wata ko ina fa kai annabi za ka ɗaukaka. Kowa da annabin nan ya san ka cika, nan sallama nake sanyi da buga tambari, irin kalar da zai sanya maza su hau bari. Tun da na wani daban ne tun a jinjiri, ko karka yarda zancen ya cika cikin gari. Waye ya sauka bai kuka ba nurul yakin, waye ya zo shi ba da jini ba ainul yakin, waye ya zo shi wance kakalkal babul yakin, waye ya zo shi ɗauke da shayi darul yakin. Waye kamar ka ne, waye ya zo shi cibiyan ke babu salam, waye ya zo shi sanye da kwalli darul salam, waye ya zo shi baya karni nurul salam, waye ya zo shi mai sufuhum zainul alam. Shi ne ya zo shi bai walar da umma ba, da shi ne ba a yi ja'in jarra da sunansa ba, shi ba a yi ɗan da kyarkunyan kakikarsa ba. Kaftinsa fata yi ne in ba ku san shi ba, alkhairin duniya kaf wallahi nashi ne, domin zancen Allah ma ai littafinsa ne. Mecece shirya wannan kwadisansa ne, in bacci ra'ama ne to daga kunsa ne. Waye